kiɗa. Burina ziyarar Kausaini ya Hussein Maulana ya Aba Abdullah. Burina ziyarar Kausaini ya Hussein Maulana ya Aba Abdullah. Ya Allah ka cika mini buri ya Hussein, zuciyata tana da sururi ya Hussein, sadani da Hussein annuri ya Hussein Maulana ya Aba Abdullah. Burina ziyarar Kausaini ya Hussein Maulana ya Aba Abdullah. Salli ala Rasulillahi Al-Arabi Babullahi, sa'alai sirrillahi Susaini ya Abdullah. Ya Zara salamu alaiki ya Hussein, ya Zara salamu alaiki ya Hussein, wasluma minki ilaiki ya Hussein, manzo Rasulillahi. Burina ziyarar Kausaini ya Hussein Maulana ya Aba Abdullah. Ya Husaini salamu alaika ya Husaini salamu alaika ya Husaini ruhi fidaka Maulana ya Aba Abdullah. Burina shine fa ziyara ya Hussein ka ya dan Zahra ya Hussein, kai kuka har yan kara ya Hussein, raunuka ya Aba Abdullah. Burina ziyarar Kausaini ya Hussein Maulana ya Aba Abdullah. In na tuno kisan Kausaini sai hawaye ya rinjaye ni, zuciyata babu sukuni, na tuno ka ya Aba Abdullah. Idan na tuno saki na diyarka ya Hussein, da a gare ka ya Hussein, na tuno Zainabu kanwarka ya Hussein, hawaye ne yake ta malala. Burina ziyarar Kausaini ya Hussein Maulana ya Aba Abdullah. Imam Hussein ya Maulaya, da jininka addini ya tsaya, ka kaudar da 'yan hamayya, mun gode ya Aba Abdullah. Yaushe haduwar mu ya Hussein, yaushe gamuwar mu ya Hussein, ina kewar kai mamu ya Hussein, da ni ya Aba Abdullah. Burina ziyarar Kausaini ya Hussein Maulana ya Aba Abdullah. Yaushe ne zangan na hanya, ina kuka ina yin tafiya, ko makiya sun yi kawanya, zani gare ka Aba Abdullah. Naga jirgi za shi Iraki, sai
Husaini ina yin shauki ya Hussein tunuka da gama aiki ya Hussein Maulana ya Aba Abdullah burina ziyarar ka Husaini ya Hussein Maulana ya Aba Abdullah ya Husaini ina kaunar ka ina kaunar duk mai son ka ba na san duk makiyanka har abadan gaba mun kulla annabi ya faɗa a hadisi ya Hussein ka dan kairin nasi ya Hussein wanda yi ba wasu wasi ya Hussein tamkar ya ziyarci rasula burina ziyarar ka Husaini ya Hussein Maulana ya Aba Abdullah ka yarda da ni ya Imam Husaini na zamto hadimin ka Husaini mai hidima a duk zamani ko bannan a dinga tunoni zai sa na bar kaunarka ya Hussein zai sa na bar begenka ya Hussein alkawari ni na dauka ya Hussein san ka ni zan je wa Allah burina ziyarar ka Husaini ya Hussein Maulana ya Aba Abdullah akwai burkan da suke ruhina akwai damuwar da take damuna kana da isa gun Allah na amun fatahi kar nai maula Imam Hussein ranar tafiyata ya Hussein ranar da zan bar duniyata ya Hussein babu ka zo ka kawo mafita ya Hussein cikin kabari na ganni da umma burina ziyarar ka Husaini ya Hussein